Salam, ‘yan mata to ni na ce ina kwana, na san kin gane ni tun da jin fazance na. Ni ne masoyinki tun a can fari, baitoci da ni ko na tsaro su kan tsari. A yanzu zanen bayyana miki ƙaunar da nake miki, bayani ne fa na ɗauko za na kawo masala-sala. Na san kin gane to dukkanin kwatance na, ina so ne to ki fahimci duka zance na. Ina ƙaunar ki to so na gaskiya kin ji, ki kasance mata a gare ni to uwar ‘ya'ya. Kin ga za na iya to kula da ke kin ji, a kanki za na je to ni na kama yin dambe, domin in samu to ɗan silalla na kawo, ki sai muna ce fanin da za ki girka, a kanki na zama shago.